Kamar haka inda kuka saurari rahoto daga kanwar wato jaruma wacce ta rasu Daso. Tabbas mutuwar Daso ta matuƙar girgiza mutane da yawa da dama sakamakon irin yanayin yanda mutuwar ta zo mata farat ɗaya. Mutuwa ce wannan ba shiri ba tsammani, kawai lokaci guda sai aka ji cewa ta mutu. Wannan abun tabbas zai matuƙar girgiza ko ma waye. Mai kallo mai saurare abinda dai muke so da kai shine muna neman alfarma ka daure ka danna mana subscribing ƙarƙashin wannan bidiyon da kake kai domin samun ci gaban wannan labari na jaruma wato wacce aka fi sani da Hajiya Daso. Domin mutuwar Hajiya Daso dole a yi bincike mai zurfi sakamakon me ya kashe ta, me dalilin mutuwarta, tunda a irin bayanan da ta yi ta ce tunda suka yi asuba ta yi sahur, komawa ɗin nan dai da ta yi daga bacci har shikenan Allah ya karɓi ran. Mai kallon mu saurare a nan muka zo da ƙarshen wannan rahoto namu mai albarka. Kar dai ka manta kar ka sha'afa daure ka danna subscribing tare da alamar kararrawa sannan kai mana liking. Mun gode, wassalam. Allah Ubangiji ya bar mu tare.